Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, barkanmu da saduwa a wannan academy. So a gurguje zan yi bayanin yadda za a yi registration a wannan academy ga wanda ba su yi rijista ba. So da farko mutum ya shigo muh'Academy.com ya kawo shi platform ɗin, abinda zai yi kai tsaye shine sai ya zo ya danna wannan kusurwa a sama, ya taɓa shi haka sai ya zo. Idan ɗalibi ne zai shiga student registration, idan malami ne zai shiga instructor registration, idan ya yi rijista ya dawo ne zai shiga dashboard. So mu ce mutum bai yi rijista ba kuma ɗalibi ne zai taɓa student registration, yana taɓawa zai kawo shi shafi kamar haka. So abin da ake buƙata shine sunanka, sunan babanka, alkunyanka, email address, sai password. Sannan a ƙasa sai a ƙara tabbatar da password sai a danna register. So mutum na dannawa ya yi rijista kenan. So zai kawo shi direct zuwa gurin da zai yi login. So a gurin login abin da ake buƙata shine alkunyanka ko email address sai password. Sai ka tikin nan domin ya ajiye ka a cikin platform ɗin, sa'annan sai ka danna sign in. An gane ko? So in ka taɓa sign in, misali bari in yi login account ɗina, so sign in. So da farko in mutum ya shigo ya zo shafin farko, zai ga ya nuna mishi screen a ƙasa, ya nuna mishi wani rubutu akan ya adin ɗin website ɗin akan screen. To sai ya taɓa shi. An gane ko? Sai ya taɓa shi, ya adin ɗin shi a screen application ɗin, yanda zai dinga shiga ba tare da ya dinga komawa ta Chrome ba. So za ka gan shi a ƙasa zai ce maka add to screen, ka sa shi a screen ɗinka. So in ka taɓa zai sa shi a screen ɗinka. So mutum ya yi login, abin da zai yi na farko shine zai zo nan saman nan sai ya taɓa haka, sai ya zo groups sai ya taɓa inda zai joining group kenan. So in ya taɓa zai ga group ɗin a nan. Na saka shi a ciki ne saboda tsaro, ba ma son wani baƙo ya zo baya cikin platform ya shiga wannan group ɗin. So in ya taɓa haka zai buɗe mishi, sai ya zo sai ya danna group our community. So in ya taɓa our community, ga shi nan in ya shigo haka zai ga gurin insha Allah muka so wannan kenan na samar insha Allah ta'ala. Voice message da message duka a ciki. So wannan guri ne wanda za a yi chatting, tambayoyi, duk wani matsaloli, lecture za su gabata insha Allah ta'ala. Akwai lectures da na shirya sosai wanda za a gabatar, voice lecture, sannan ciki kuma muna video courses. So guri ne zai zama interactive, za a yi tambayoyi a ansa, sada zumunci, a yi nishaɗi yanda kaman Telegram yake ko WhatsApp, yanda kaman WhatsApp yake insha Allah. So shine na samar a nan. So in mutum ya joining, bayan ya gama ya joining sai ya koma, zai danna nan. So zai danna nan ya fita. In ya danna nan zai fita, sai ya haura sama kuma again nan. Yanzu za mu sa hoto. In ya taɓa gurin sai ya taɓa edit profile. In ya taɓa haka zai kai shi guri kamar haka. Za ka ga duka baka sa hotuna ba. So a can ƙasa nan za ka sa sunanka, yawwa sunan da za a dinga kiranka da shi a profile ɗin. So sai ka zo sai ka taɓa nan
farko tukunna mu adding cover image. So in muka taɓa haka zai yi loading. So in ka tafi can ƙasa sai ka zo ka danna nan ka adding image. So image size ɗin da ake buƙata gashi nan 1300 da faɗi 225. So idan hotonka bai kai haka ba sai ka je ka yi resizing ɗin shi. Za ka downloading application na resizing a Google Play, ka je ka rubuta image resizer, za ka gani ka downloading sai ka zo ka ƙara ko ka rage hoton. So in ka taɓa na'am yawwa, so in muka zo sai mu taɓa select your file kamar haka. In muka taɓa haka zai buɗe mana hotuna, sai mu zaɓa hoton da za mu sa. So in yayi loading, so kun gani successfully ya adding nashi. In muka haura za mu ga hotonmu nan ya adding. So saura hotonmu na mu a karan kanmu. So sai mu zo nan ƙasa, nan sai mu danna change profile photo. So muka taɓa profile photo yayi loading, so can ƙasa sai ka zo ka ƙara taɓa select your profile photo. So wannan bari mu sa key ɗin nan, misali sai mu ce sai ka taɓa ƙasan nan wanda ya ce crop image, sai ka danna crop. So shi ma ya adding successful. In ka zo za ka gani gashi nan profile ɗinka ya yi adding. So wannan shi kenan, ka gama da profile ɗinka kenan. So sai ka taɓa nan ko nan ka koma cikin group, yawwa in da ka koma group kenan. Kuma za ka tafi abin da ya shafi courses ne, sai ka danna sama can. In ka taɓa nan sai ka dawo nan courses category. In ka taɓa haka so in yayi loading zai kai ka inda duka kwasa-kwasan nan suke. Sai ka taɓa nan gunda za ka filtering course ɗin Hausa daban da na Turanci. So in ka taɓa shi haka zai nuna maka sai ka ticking nan Hausa courses. In ka ticking sai ka danna nan ka kashe shi. So kana komawa za ka ga courses ɗin Hausa ne a nan. So wannan affiliate marketing course 1.0, affiliate marketing 1.0 shi za mu fara gabatarwa a buɗe wannan academy insha Allah ta'ala. So wanda da wannan strategy wanda da shi za mu koya ma kowa da kowa yadda zai building business ɗin shi. Ma abin da ya shafi Pi network ne, affiliate marketing ne, blogging ne, crypto ne, da dukkanin courses da mutum zai yi. So gabaki ɗaya za mu koyar a wannan platform ɗin, strategies ɗin kuma za a dinga yi practical a kan wannan platform ɗin.
mun samar da gurare wanda za mu dinga nuna wa mutane suna yin abun a practical akan wannan platform ɗin, kan wannan academy ɗin insha Allah ta'ala. Yawwa ba sai an fita wani guri ba, nan guri ne na komi da ruwanka insha Allah. Za mu nuna wa mutane da za su dinga yi, muna yi suna gani, suna practical akan wannan site insha Allah ta'ala. So wannan kenan abin da ya shafi courses. Sannan yawwa batun group ɗin nan, mutum ya tabbata ya sa profile, an gane ko, a cikin community mu, saboda sa profile ɗin zai matuƙar inganta chatting ɗin. Kun ga rashin hotuna zai sa shi ya yi wani iri, so muna ba da shawari kowa ya sa hoto, kowane irin hoto ne insha Allah ta'ala, saboda ya looking attractive. So kun ga da na sa wannan hoton makullin gashi nan ya fito, so wanda zan zo in ƙara editing profile ɗina in sa hotuna masu kyau. Wannan na yi shi ne educational purpose. So hoton da kake buƙata shine tsayin shi 1,300, faɗin shi 225. So haka za ka je ka auna a photo resizer ka yi resizing ɗin shi. So wannan kenan insha Allah ta'ala. Abin da ya shafi register, gyara ciki da joining group, sannan da zaɓen category na course da kake buƙata. So sai nan sai blog in ka danna gurin karatu ne na da aka je ka karanta. Muna da niches kaman guda aƙalla za su kai 10, so wanda gashi nan za ka karanta inda turanci kake so. So in ba da turanci ba ne kuma in ka shiga ciki haka kana so ka karanta shi da Hausa, so za ka zo ga yare nan, za ka danna sai ka zaɓi yaren Hausa ko Arabic ko Hindi ko waye gashi nan. So ka taɓa Hausa, so zai juya maka rubutun a Hausa. Yawwa, so sai mutum ya yi karatun shi da Hausa, za ka mayar da shi English sai ka mayar da shi English. So wannan kenan abin da ya shafi blog. Muna da blog a niches kaman guda 10 ko fiye da haka. Muna da insurance, muna da home security, muna da lawyer, muna da legal, muna da cryptocurrency, muna da affiliate marketing, shine marketing and advertisement, muna da health, fitness and health, muna da abin da ya shafi automobile dealership, abin da ya harkar motoci. Muna da suna nan dai bila adadin. So sai mutum ya hau, da yake muna ta kara sassa content ne, abubuwan ya mun yawa. So wanda gaskiya ina gayyatan musamman malamai masu ido a wannan harka ɗin da za su zo su ba mu al'umma gudumawa. Gaskiya muna buƙatan su a zo a bada gudumawa, a yi courses, a zuba content da abubuwa. In kuma muka ga hakan ya gagara, so za mu dinga featuring ɗin fitattun YouTubers na ƙasar Hausa, an gane ko, a wannan site ɗin. Za mu dinga embedding ɗin courses ɗinsu da videos ɗinsu a kan platform ɗin, an gane ko, da ma ƙwararru na ɓangaren abin da ya shafi internet da technology na turanci, su ma za mu dinga featuring nasu. Muna embedding courses ɗinsu da videos ɗinsu a kan wannan website ɗin. Gaskiya guri ne wanda za a ilmantu kowane ɓangare, an gane. Za mu kawo fitattu ƙwararru a kan abin da ya shafi internet da technology, abin da ya shafi harkar turanci sosai. Mu zuba su, mu featuring nasu a cikin wannan platform ɗin,
wanda courses gaskiya sai dai mutum ya gudu, insha Allahu ta'ala sai dai mutum ya gudu, amma muna addu'a Allah ya bamu ƙarfin satisfying al'umma, mu samo musu abubuwa masu fa'ida na ilimi da ilmantarwa, wanda kowa da kowa a arewa zai zama malami akan harkan da ya shafi internet da cryptocurrency gabaki ɗaya. Wannan shine burinmu na buɗe wannan academy ɗin, da fata nagari da muke yi akan wannan platform ɗin, kuma lallai muna buƙatan goyon baya gaskiya, saboda ba abin da za ka yi ba a goya ma baya ba ya yiwu. So muna son motivation a sharing content ɗinmu a social media platform, Twitter, Instagram, Facebook, groups na Hausa da ko'ina a internet. Hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma ƙara motivating ɗinmu domin samar muku da abubuwa da za ku so, insha Allahu ta'ala. Gaskiya mun ji daɗi, muna godiya. Wannan abu har ga Allah ni na gina shi ne musamman don al'umma, yawwa, don al'umma, kowa da kowa ya zo ya fa'idantu, ya mora. Sannan ta iya yiwuwa nan gaba mu sake wani sabon tsari, amma a yanzu insha Allahu ta'ala duk abin da zan koyar a nan kyauta ne, insha Allahu ta'ala. Ta iya yiwuwa a gaba mu canja yanayin tsari. Sannan kada a manta dai mu muna supporting ɗin consensus price na Pi network, kuma wannan project ɗin ma domin ƙarfafa Pi muka gina shi gaskiya. So mu supporters ne na Pi sosai. So ta iya yiwuwa nan gaba za mu zo mu karɓa Pi a consensus price, an gane ko? Amma za a iya yaɗawa ma a ce to UI Muhammad Academy ya ce zai anshi Pi, insha Allahu ta'ala. Amma da wannan tsari ba nan kusa ba yanzu ba gaskiya. Yanzu dai a zo a fara ɗana platform ɗin, a ga yanayin abubuwa a kyauta, insha Allahu, zuwa wani lokaci mu gani inda yiwuwar mu canja tsari, saboda gaskiya akwai maintenance da abubuwa da site ɗin zai buƙata, kuma yana kan buƙata ma, don kullum kuɗi ne ake zuba mishi. So wanda Allah dai yana kawo hanya da kuma mafita, insha Allahu ta'ala. So nan gaba akwai tsari da yarjejeniya da za mu fitar, wanda zai ma kowa daɗi, insha Allahu ta'ala. So inda yiwuwan haka, in kuma wani hanya ne dai, to duk dai za mu ga ya za mu yi, insha Allahu ta'ala. Tunda muna da group, za mu tattauna matsaloli, mu ga wani hanya za mu ɓullo ma abun. Amma insha Allahu academy dai ga ta nan, alhamdulillah, ta ginu. Saura bayanai da kuma yadda za a yi mu'amala a ciki, da courses, yadda za a yi mu'amala da tambayoyi da za a dinga yi ana warware ma juna matsala, insha Allahu ta'ala. Ina muku fatan alkhairi. Da wannan na zo ƙarshen wannan video course ɗin, guntun video course akan yadda mutum zai yi mu'amala da wannan academy. Insha Allahu akwai bayanai da yawa, amma wannan shine abin da ya kamata mutum ya fara sani, insha Allahu ta'ala. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.